Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shirin namu. A wannan sashe na musamman akan mata masu jarumta, sahabiyar mu ta yau ita ce Kawala bintu Azwar, yar uwar jarumin sahabin nan Dirar ibn Azwar, wanda ita har kayan yaƙi take sakawa ta shiga filin daga. Kawala ta kasance yar kabilar Banu Asad, yar shugaban kabilar. Ita da ɗan uwanta Dirar sun karɓi musulunci kuma sun hidimta wa addini kwarai da gaske. An santa da jarumta da kuma iya doki. Ta koyi wannan wasan takobi a wurin ɗan uwanta Dirar, kuma take amfani da waɗannan a duk lokacin da za a je jihadi. Ta samu shahara ne a lokacin da rundunar musulmai ke yankin gabashin Bahar Rum, wato yankin da ya hada da Syria, Lebanon, Palestine, Jordan da wasu sassan Turkiya da Iraki. A lokacin da sojojin Rum suka kama ɗan uwanta Dirar, Kawala ta rufe jikinta duka da kayan yaƙi, ta shiga cikin sojojin nan tana faɗa har ta isa wurinsa. Khalid da kansa abun ya bashi mamaki, ya burge shi, har daga baya yake tambaya waye wannan, sai ta bayyana kanta. Da ya gane ta yabe ta, kuma a ƙarshe aka tsirar da Dirar da sauran wa'inda aka kama gaba ɗaya. Kawala ta taka muhimmin rawa a yaƙin Yarmouk, ɗaya daga cikin manyan yaƙuna da aka yi da Ruma, wanda aka yi kwana 6 ana yaƙi. A rana na hudun, wanda kusan ya fi kowane rana wahala, Kawala da wasu mata suka kai hari a lokacin da aka kusa cinwa musulmai, wanda sun kashe mutane da yawa, ciki har da ɗaya daga cikin shugaban sojojin Rumawa, kuma hakan ya ƙarfafa wa mazan gwiwa kwarai da gaske. Har an ji mata ciwo ita ma da kanta, amma haka nan ta ci gaba da ba da gudunmawa har sai da aka ci nasara akan yankin Syria da Palestine. Wannan abun da ta yi na jarumta da kuma amfani da kwarewarta wurin hanyar Allah ya nuna mana ƙarfin zuciya da kuma imani irin tata. Ta nuna cewa shi jarumta ta wurin kare addini ba shi da iyaka. A wannan watan na Ramadan, yayin da muke faɗa da damuwanmu na zuciya kuma muke haƙuri, mu tuna da Kawala, jaruma da ke kare addinin Allah ba tare da tsoro ko shakka ba. Allah ya mata rahama, ya ba mu ƙarfin imani da tawakkali irin tata. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.